mabidi'a da kudin al'umma har jiyowa da suke da sunan Maulidi ba gane ba ne saboda wai san manzon Allah saboda ai sun jahili ne ba san ya ake san manzon Allah ba ai san manzon Allah shine masa biyayya ko ba shi bane iyaka san manzon Allah yi masa biyayya kai ko ubanka kake so dole kai masa biyayya in yace kai kai in yace ka bari ka bari in yace kai kaki yace ka bari ka bari in kace kana son ubanka kai makareci ne kariya kake balle manzon Allah in dai kana son manzon Allah to manzon Allah ya ci a bi sunnan sa ya hana bid'a sai ka bari bid'a kai sunna kana son manzon Allah kenan amma dan ka kwana kana ihun banza wajen Maulidi kana zaga gari kai aikin manzo wuta zaka tafi wallahi wuta zaka tafi yawa dan ba shine son manzon Allah ba wannan ba gaskiya muke ga muku ba wani boyo boyo ba tare da shakkan ku ko tsoron ku ba ba kuma ku tare da kudin wani abu a wurin ku ba wallahi aljanna muke so ku tafi yawa son manzon Allah law kana hubbuka sadiqan la atatahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u inda son wani abinda wani ma ke faɗa ce son manzon inda son da kike manzon Allah gaskiya ne da ka masa da'a da ka masa da'a domin wanda yake so yana bin wanda yake so kai matarka wallahi matarka tace tana son ka amma baka sai ka ce mata yi kaza ta yi ba ta bar kaza ta bari wallahi ta lai ƙarya take ba ta son ka yaudaranka take yi amma in tana son ka daga ka ce bari ta ce alhaji naji o gane bane o gane o gane bane wannan ba logically nake ga maka abin nan ko shine gaskiyar magana practically wannan shine amma ka saba mun ka ce kana so na kai tsakanin aboki da aboki ma wallahi in kana son abokinka ba za ka rika yawan saba masa ba abokinka ma tukunna balle manzon Allah ya ce ka bar bid'a ka ki bari ya ce kai sunna ka ki ka zo wajen filin hayaniyar banza baban gidansa koya ko sadiya ka ce kana son manzon Allah ba kariya kake yi ba wandan ka har kasa in gemu ne ka aske duk wani saba manzon Allah ka riga ka aikata kun gane ce kana son sa salatin sa ma ka ki ka dauki na wani kato kuma duk kana son sa salatin manzon Allah ka ki wanda ka ji a bakin sa yace wa sahaban sa qulu ku ce da umurni ka ki ka dauki na wani kato kuma kace kana son manzon Allah wallahi ƙarya kake yi kuma kake yayi haduwanka da Allah ran tashin kiyama sai an tambaye ka wallahi sai an tambaye kan kuna ganin wasa ne nan kuna zagin mu kuna tsine mana da ku ce gaban Allah za ku amsa wallahi da ku amsa sai an muku tambaya ɗaya bayan ɗaya wannan katon wa yace ku bi shi wa ya aiko shi kun ga sunan sa Qur'ani kun ga sunan sa hadisi sai kai bayani yawa saboda kaje kace ai malaman mu ne suka ce mana wali ne kaza kaza ne eh to wali ne wace ka bi wali duk dai baka tsira ba wace na aiko maka da wali in Allah ya ce maka na aiko maka da kawo ayar da Allah ya ce aiko maka wali kawo ayar da Allah ya ce aiko wali bala ka samu hujja ana yaudaran ku ana batar da ku dan yaudaran da batarwa 49 kawai yan 49 a addini suna cin kudin mutane bisa ƙarya da sunan ibada ibadan da babu a Qur'ani babu hadisi mutanen kirki ma basu aikata ta ba Imam Malik yayi Maulidi ne bai ba Shafi'i yayi bai ba Abu Hanifa yayi bai ba Auza'i yayi bai ba Laysi yayi bai ba duk mutanen kirki Buhari yayi Maulidi Muslim yayi Maulidi Tirmidhi yayi Abu Dauda sun yi Ibn Majah yayi Nisa'i babu billahi alladhi la ilaha illahu babu harafi ko dai na Maulidi ma cikin littafin su basu kawo ba harafi ko dai wanda yake magana kan Maulidi wallahi babu dalla tafana da ake da muke kafafa da su sita sahahu Buhari Muslim Tirmidhi Nisa'i Abu kai Imam Malik ma a cikin wadansa ba magana Maulidi wanda kuke cewa ku ɗan malikiya ne kuke dangana kan kanku da shi me yasa kuke yin abin da bai yi ba ai kun ce ku kuna bin malikiya ne me yasa Imam Malik bai yi magana Maulidi ba bai yi ba kuke yi in kuna bin san gaskiya ne me yasa dalla tafana Imam Malik malikiya ba magana Maulidi a ciki malikiya ma ba magana Maulidi me yasa kuke yi me yasa ku ba mu amsa oh kun yadda a masaba ku bi Imam Malik za ku je aljanna amma a bid'o'in ku ba za ku bi Imam Malik ba ko kun je ku dauko ta dariqa daban wanda Imam Malik bai san ma me dariqar ba wannan wani shirka ne kuna Imam Malik kuna wancan wato hanyar da Imam Malik ya bi ba za ta kai ku aljanna ba ko to ba za ta kai ku me za ku dauko masabar sa me yasa har ku yace mu ɗan malikiya ne me yasa ku ba mu amsa tun daga nan duniya kafin ku je ku tarar da Imam Malik a gaban Allah ya tuhume ku